mai yin zunubi kuma yana sha'awan ya daina, kuma hatsari ya sa in ya daina ya koma, ya daina ya koma, ya daina ya koma. Imam Ibn Kathir a cikin tafsirul Qur'anil Karim nasa a cikin suratu Ali Imrana, kusan ma cikin surar da muke kenan ko? Karkashin tafsirin aya ta 135 ya yi magana mai muhimmanci akan wanda ya samu kansa a cikin irin wannan hali na zunubi da komawa zuwa gare shi. Ayar da Allah ta'ala ya ce walladhina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakarullaha fastaghfaru lidhunubihim wa man yastaghfiru dhunuba illa Allah wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan aya ta 135 da ya zo ƙarƙashinta a cikin mujalladi na farko a shafi na 408 sai ya ce ƙarƙashin ayat inda Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, sai ya ce wannan yabo ne ga mutumin da zai yi zunubi sai ya tuba, sai daga bayan shaidan ya yaudare shi ma ya koma. Darajarsa a wurin Allah ta fi darajar wanda daman bai taɓa tuba ɗin ba. Darajarsa ta fi ta wanda bai taba ba, saboda misali mutane biyu ne, wani zunubi yake shekara guda ɗaya bai daina ba, shi kuma ɗayan sai ya zama ya yi zunubin na wata uku sai ya gane girman Allah sai ya daina, sai ya tuba wata uku, sai ya koma wata uku, zunubin sai ya ƙara tuba wata uku. Kaga shi akalla a cikin shekara guda ya yi zunubin wata shida, ya tuba na wata nawa? Shida. Shi kuma wancan ya yi na wata nawa? Na shekara guda wata 12. Kaga wannan ya fi wancan dama-dama, don Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu, ba su toge ba, ashe suna tuba ne su koma. Sai ce wannan aya tana magana ne akan wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah, sannan shaidan ya ƙara yaudararsa. So a nan wurin Allah ya bonsa. Don haka mutane kala uku ne. Na farko wanda in yayi zunubin yake tuba zuwa ga Allah baya ƙara koma ga zunubi, shi ya fi daraja. Na biyu shine wanda zai yi zunubin ya tuba zuwa ga Allah ya daina, wani lokaci shedan ya ƙara yaudaransa, ya ƙara komawa, ya ƙara tuba, shine daraja da biyu. Daraja ta uku kuma shine wanda daman bai taɓa daina ba, kawai shi yana zama very comfortable da sabon Allah ne. Sai ce a nan wurin kaga wanda ke zunubin ya tuba ya ƙara komawa ya fi daman wanda bai taɓa yin tuba ɗin ba, don wanda yake yi ya tuba ya koma, Allah ya ce walam yusru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sai ya ce ulaika lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Kaga aljanna ma Allah ya ce zai ba su, kuma a cikin aya ta 36 bayan kuma daga siffar su akwai zunubi da komawa da yin zunubi da komawa, amma duk da haka Allah bai haramta musu aljanna ba. Da wannan ke cewa yin zunubi da niyyar da a tuba da niyyar ba za a koma ba, ba wai a tuba da niyyar komawa ba. Tuban da aka yi daman da niyyar za a koma ba tuba bane, amma da niyyar ba za a koma ba, sai shaidan ya ƙara yaudara a koma, sai a ƙara tuba da niyyar ba za a koma ba, sai ya ƙara yaudara a koma. Sai ce to wannan ya fi bai hana shiga aljanna. Wannan yin zunubi din iya bayyana cewa kawai insaniya ne ta ɗan adam. Ai ga hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, rajulun aznaba zamban, mutum ya yi zunubi, bayan ya yi zunubi sai roƙi Allah, Allah ka gafarta min. Sai ce Allah sai ce faƙala rabbuhu alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhunub faqad ghafartu lah. Lalle bawa na ya san iya da mahalicci wanda yake gafarta zunubai, to na gafarta wa bawa na, kamar yadda yake a cikin hadisi na Bukhari, hadisi na 7346. Kaga anan sai bayyana karara cewa mutum din ya ce yana da mahalicci da ke gafartawa. Sai hadisi ya kara cewa kuma sai ya kara yin zunubi na biyu, bayan ya yi zunubi na biyu sai ya kara cewa ya Allah ka gafarta mun. Sai Allah ya ce lalle bawa na ya san iya da mahalicci mai gafarta zunubai, wanda yake iya kuma kama mutum in ya ga dama, tunda ya amince ni mai gafara ne na gafarta masa. Hadisin san da ya maimaita sau uku. Wannan kuma ba zama dalili yayi na mu yi zunubi da gangan don Allah yana gafarta ba. A'a, mun tuba mu tuba tsantsa, ba mu da niyyar komawa. In shaidan yau da dai kaga koma, to Allah ta'ala zai gafarta maka. Wallahu ta'ala a'lam.